wuya. Ya kake? Lafiya ƙalau wallahi Hajjaju. Kwana biyu har ka samu zaman isowa. Wallahi Hajjaju. To, san da zuwa. Dama yana da kayana da nake so ka ɗinka ni, kayan baby. Ina so a kammala ni shi da wuri. Ka gani? To shi kenan Hajjaju ba matsala. An yi an gama ɗinke ɗinki ke. To, shi kenan bari in jan ɗauko maka kayan ba? To Hajjaju. su kana cikin damuwa. Kai bara gane ba ne, kai kasan test ɗin ya mana tsauri ai sosai. Wai gina kenan to ba kai karatu bane? Ai karatu amma inda na karanta ba shine ya fito ba, shi yasa kaga abin duk ya dagule mutum. To abokina laifin ka ne, ai je ina kallon ka har kusan karfe 2 kana online. Wallahi ina dan yin browsing ne akan abubuwan da zai cire mana, amma kuma sai na gama abin duk ina, kuma kai ka san handout nashi in ya tashi cira handout ba a gane kan abu, shi yasa ka gani wallahi. Amma yanzu to me zan samu ne da gare baka da dan wani naira 100 ne? Wallahi abokina yanzu ma nake so in faso mara labarin nan, yi man yunwa nake ji, ka gani ban ci komai ba, ya kamata mu je cafeteria mu je mu ci abinci. Mu shiga cafeteria ya fi ai akan mutum ya zauna yana jima kan shi da yunwa. Na gan su wani irin tsinki za a yi. Ɗayan ne bakin nan mai yellow. Na suka min dogon riga. Yan kuma na suka min riga da skirt. To shi kenan ba matsala. Da Allah min fit mai kyau. To shi kenan insha Allah ba matsala. To ka ɗauka mana ana kiranka. A jari ki bari, wannan ɗan gidana ne ke kira na a shago. Amma na garin gintar naka nan kamar yaran taɓa ni fa. Amma ni kan wani mawaki ne dai da wannan wakar. Wallahi abokina ne. Sunansa Aleko, ɗan garin nan ne ba. Kai amma wakar ta su ta yi daɗi. Allah ko Hajjaju? Wallahi ta yi daɗi. Amma ka san mene? Ina so in na je shagon ka karɓar ɗinkin nan. Zan zo mu tattauna wani magana da kai. To shi kenan ba matsala, insha Allah an yi an gama. Sai na ji ta kira. Kenan ba matsala. Ina Ni ba na wuce. To shi kenan. Yawwa. Thank you. Yawa.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Ga wata malam. Fulani. Muna lafiya ko? Lafiya kalau. Lafiya ya gida. Ya gida. Ya aiki. Ya kwana biyu. Ya jama'a. Sai godiya. Sannu ana taba karatu ko? Ana dan taba karatu. To masha Allah. Sannu. Sannu janje wajen mala idi ne mai rake dama na je na sai rake. To. Shine na ce to bari ina ushewa sai na ji kana karatu. Daga can ne na ji muriya na ce kai alhamdulillah. Allah sarki. Wallahi. So yayi kyau. Sannu. Sannu. Madalla. Masha Allah. Sannu. Ko akwai bayani ne? Akwai bayani kan aradu. To dama tambaya na shine. In mutum ya baka gado kam kana masa kiwo sai ya zo ya kama ya dan sayar wasu kuma ya dan bari sai ya zo ya mutu kam ya jama naka ne saura ko basu jama naka ba. Ai bai zama naka ba. To saboda baka da gadon shi baka cikin ƴaƴansa. Don haka din ne ma sai Allah ya kawo a cikin Qur'ani yake cewa kusikumullahu fi auladikum. Ya ce ina muku wasiya akan ƴaƴayenku so kaga kai baka cikin ƴaƴansa. So baka cikin wannan. Amma ina kula da abu din ko? Ina kula da dabbobi din ai. Ai ana biyan ka ko? To me yasa bai je ba wa ƴaƴan su din ba sai ya bani? Ai yanzu kai aikin ka ne kowa a bar shi a bakin aikin shi yafi. Na'am. To shi yasa aka baka din. Kai kuma wannan biya da ake ma shine ladan aikin ka. Banda wannan. Da kashe wai malami magajin annabawa ne ko? Haka. To mu ja mu bi ku duk yanda kuka she haka ja mu yi kan. So kaga dan Fulani bayanin da nayi maka din to akan haka yake duk wanda zai kokarin tsallakawa zai shiga wurin ubangiji. So kai kokari ka je ka tattare abin da yake hannunka nasu sai ka mika musu. To shikenan ga ta malam. So shine mai. Madalla. Madalla. Ka mutanen duniya. Watan dai yanzu ya ɗauka wannan abun an bar mishi ne. To ai an biya shi ladan aikin shi tuntuni. Babu amana yanzu a rayuwar yanzu. Assalamu alaikum. Wai SP? Na gajiya. Ya gida? Har ka fito? To ya yi kyau. Idan ka yi matan nan na jiya, wannan na baka kai mata ka gama? Oke, to sai ka sa a leda za ta zo ta karɓa. Ka ji wa? Ekon waka ko ka ce sarkin mawaka ba? Ai ba shi kenan baka da matsala ya yau ne mutumi na. Lafiya lo wallahi nace kana studio ne? Ya wallahi ina nan lafiya dai. Gaskiya da akwai labari fa amma na fi son wadu. Oke sai ka zo ina jiran ka babu matsala. Oke to ba matsala ga ni ina zuwa. An kana ji ne? Matan nan za ta kawo idan sun zo karɓar kayan ɗinkin ba za ta kawo cikin kuɗin. So 10,000 ne. Kaga sai ka karɓa sai ka haɗa ina ankon da za mu yi na Alhaji Aliyu. To shi sai ka yi ƙoƙari ka je wurin matasa. Matasa mai sayar da kayan zare. Kana ji? Already na tura man listin. Sai ka je sai ka ba sa kuɗi inda ciko ma sai ku gama. Da abun da yake da sai ka kira na wa. Yanzu haka barin je shago abokina. Ka ji? Lauya ne. Wannan yaron lawan wai yana son wannan yarinyar wai. Aisha. Kai Aisha ta wai kai Aisha za mu hada da kai. Wai kai Aisha ta kake so? Yi ban ji zance naka ba. Aishan mai gari?
me kake so a masa ne uga a bani mulni mai bashi uga dan taba ka gane ne za a sosota maka zan daga ma kafa tan da yau shine rana farko amma daga in na sake gani in na sake jin labari kai kar in kuma fa kai